Malaman Ahlus Sunna kowane tsuntsu ya kukan gidansu, duk abin da kake in suka zo za su tara maka ƙasa ka ce a'a. Gani na na ƙarshe da alƙali Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, durƙusa mishi wani mala ya ce, kai ba na ce maka karka kuma ba, to in ka kuma ba ni sake sauraron ka. Haka kai kai wa'azi ka ce ka a durƙusa, sai wani ya zo ya durƙusa maka sai ka ce mishi a'a. Kenan ba